yau ni Alhaji Baba Abdullahi zan gabatar da wakin magungunan musulunci ta Danfodio Islamic Health Center Doraye Kano kusa da masallacin Juma'a karshen waya anan headquarters ta take kuma take da rassa kamar haka a Lagos muna da reshen Danfodio Islamic Center a Agege kusa da markazi a birnin Chebbi muna da reshen Danfodio Islamic Center a makirar Gandu daura da round about kan titin Abdullahi Fodio Road a Sokoto muna da reshen Danfodio Islamic Health Center a Tikuro daura da gidan Malam Aliyu gidan Kanawa a Gusau Zamfara State muna da reshe daura da gidan gwamnati kusa da Danture Primary School a Inda Unity Restaurant ta zauna a Katsina muna da reshe a Sha'iskawa Junction a Jigawa muna kallon asibitin mu na dutse Koko Chemis na Chairman Haji Umar Bawan Allah a Gumel muna da reshen Danfodio Islamic Center a Gezawa muna da reshen a Sabon Fegi kan hanyar zuwa Minjibir daura da gidan DPO Tudun Bojuwa Kano muna da reshen Danfodio Islamic Center ofishin yana nan a ofishin Hizba daura da gidan Nasir Ahali wannan cibiya tana gudanar da ayyukan ta ne karkashin jagorancin babban likitanta Dr. Abdullahi Idris Allah shi taimaka mana Abdullahi
yaro na can kusa da kai mun da ke gida ne a sabon gari kada
Ayah boleh ikut sama kamu.